تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka masallacin Umar ibn Abdul Aziz a wannan unguwa ta Ungon Dosa a wannan layi na Usman Cikan Toro inda ajiya muka fara karatu a cikin wannan littafi mai albarka Lum'atul I'tiqad Al-Hadi ila Sabil Rashad bayan mun yi takaitaccen bayani na wannan babban malami al-muwaffaq ad-din ibn qudama rahmatullahi alaihi mun shiga karatu ko ajiya kamar na ce zamu tashi ne a walahul asmaul husna haka ne bayan alhamdulillahi al-mahmud bi kulli lisanin al-ma'bud fi kulli zamanin alladhi la yakhlu min ilmihi makan ولا يشغله شأن أنشان جل عن الأشباه والأنداد وتنزه عن الصاحبة والأولاد ونفذ حكمه في جميع العباد لا تمثله العقول بالتفكير ولا تتوهمه القلوب بالتصوير ليس كمثله شيء وهو السميع البصير دومك تشي زامو داو متاشي a wannan shafi wannan gaba na lahul asmaul husna Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye kyawawa walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha Allah yana da sunaye kyawawa was-sifatul ula Allah yana da siffofi madaukaka shi sa ubangiji yake gaya mana a cikin suratul taha yake cewa ar-rahmanu Allah subhanahu wa ta'ala alladhi ittasafa bi sifati rahma wanda ya siffanta da siffa ta rahma sunan shi ne ar-rahman sannan kuma siffansa ne shi mai jin kai ne shi mai rahma ne shi mai sadar da jin kansa ne zuwa ga bayinsa to ar-rahmanu ala al-arshi istawa Allah subhanahu wata'ala mai rahma ya daidaita akan al-arshi daidaito wanda ya dace da Allah subhanahu wata'ala idan Allah ya ce yayi abu to abin ne yayi shi wanda ya dace da shi baka kamanta daidaiton ubangiji tabaraka wata'ala da irin daidaiton dan adam الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض ما في السماوات abin da yake cikin sammai bakwai wa ma fil ardi da abin da ke cikin kasai lahu na Allah subhanahu wataala ne wa ma bainahuma abin da yake tsakankanin wayannan sammai da abin da yake tsakankanin wayannan kasai dukkanin su na Allah subhanahu wataala ne wa ma tahta thara da abin da yake kasan kasa dukkanin abin da ka sani na arziki wannan arzikin a tudu yake wannan arzikin a ruwa yake wannan arzikin a tsakankanin sama da ƙasa yake dukkaninsu na Allah subhanahu wata'ala ne lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara wa in tajhar bil qawli idan ka bayyana zance fa innahu shi ubangiji tabaraka wata'ala ya'lamu sirra ya san abin da yake a asirce wa akhfa ubangiji ya san abin da yake mafi boyuwa shi ubangiji ya ku yan uwa ahata bi kulli shay'in ilma ilimin ubangiji tabaraka wa ta'ala ya game dukkanin komai ya game ko ina babu wani wuri kwara ɗaya tilo da babu ilimin ubangiji tabaraka wa ta'ala babu wani wuri da za a ce wannan wurin ya koyi daga Allah subhanahu wa ta'ala ta inda Allah bai da ilimin wannan wurin babu shi ahata bi kulli shay'in ilma Allah ya kewaye ko ina da saninsa wa qahara kull makhluqin izzatan wa hukma Allah subhanahu wa ta'ala ya rinjayi dukkanin halittu
da hukuncinsa da kuma hikimansa Allah subhanahu wataala wa qahara kull makhluqin izzatan wa hukma wa wasi'a kull shay'in rahmatan wa ilma. Rahman ubangiji tabaraka wataala ta yalwaci dukkanin kowa da komai, haka ne ilimin ubangiji tabaraka wataala ya yalwaci dukkanin kowa da komai, ya game ko ina. Allah masani ne akan komai, sannan rahaman Allah ta shiga ko ina, babu wani lungu kwara ɗaya wanda babu rahama ta ubangiji tabaraka wataala, babu ita. Ya'lamu ma baina aydihim, Allah ya san abin da yake gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su. Wala yuhituna bihi ilma, su ko ba sa iya kiyaye ilimi, ba sa iya kiyaye ilimin ubangiji tabaraka wataala. Mawsufun, shi ubangiji tabaraka wataala abin siffantawa ne bima wasafa bihi nafsahu, da abin da shi Allah ya siffanta kansa da shi fi kitabihi al-azim, a cikin littafinsa mai girma alqur'ani. Dukkan wani siffa na ubangiji tabaraka wataala da ya zo a cikin alqur'ani, to za mu siffanta Allah da wannan siffan da ya siffanta kansa. Wadih? Wa ala lisani nabiyhi al-karim, haka nan duk siffan ubangiji da ya zo ta harshen annabinsa mai karamci mai girma, annabi Muhammad farin jakada, mijin Aisha baban Fatima, duk abin da ya ce mana wannan siffa ne na Allah subhanahu wataala, to za mu siffanta Allah da wannan siffan. Ina fatan mun gane. Wa kullu ma jaa fil qur'ani, duk abin da yazo a cikin alqur'ani, aw sahha anil mustafa sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, min sifatir rahman, na daga ainihin siffan Allah mai rahma, wajaba al-imanu bihi, ya zama wajibi mu imani da shi. Idan Allah ya ce shi mai rahama ne, sai mu ce mun yi imani tabbas Allah kai mai rahama ne. Yanda sunanka yake mai rahama ya ubangiji, haka siffanka yake kai din mai sadar da rahama ne zuwa ga bayinka. Ya Allah kai mai jin kan bayinka ne, kuma mun yi imani da haka ya ubangiji. Allah shi da yace shine Allahu, mun yi imani cewa Allah ɗaya yake tilo, wahdahu la sharika lahu fi mulkihi, la sharika lahu fi rububiyyatihi wa ilahiyyatihi. Shi kadai ya cancanta a bauta masa, a ɗayan tashi da bauta, mun yi imani. Wurin ayyuka na ubangiji babu wani da ke taya Allah, Allah shi kadai yake, kuma shi ya cancanta a bauta masa, mun yi imani da haka. Allahu ar-Rahman ar-Rahim al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min. Siffan Allah ne, shi baya bacci, siffan Allah ne baya gangadi, la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Gangadi baya kama Allah, ban talama Allah ya bacci. Allah ya siffanta kansa da haka a cikin alqur'ani, mun yadda mun yi imani. Shine yace wa kullu ma jaa fil qur'ani, mun yi imani da dukkanin abin da yazo a cikin alqur'ani, ko kace dukkanin abin da yazo a cikin alqur'ani, aw sahha anil mustafa alaihi salam, ko kuma ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, min sifatir rahman, na daga siffan mai rahma, wajaba al-imanu bihi, ya zama wajibi mai imani da shi. Wa talaqihi bit taslimi wal qabul, kuma za mu karɓa shi wannan siffa, za mu karɓe shi da sallamawa da miƙa wuya. Yanda Allah ya faɗa haka za mu amsa. Wa tarku ta'arrudi lahu bir raddi wat ta'wil, babu buƙatar sai kai raddi, babu buƙatar sai kai tawili, ba bukatar siffan da ubangiji ya ba ma kansa sai kai kokarin ba ma siffan wani fassaran da ya dace da hankalinka. Misali, ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin alqur'ani cewa ya halicci annabi Adamu ne da hannayensa, haka ne? Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. هذا قرشي أي كذا أي لأكجي أسعى أي شيء أي ما النبي آدم سجدا فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. أولا آية من أبنجي يتشي ya kai Iblisu,
menene ya hana ka yin sujada ga abinda na halitta mene da hannayena astakbarta am kunta min al'alin qala ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. To kaga da suka zo fassara siffa ta hannaye da ubangiji ya ambata wurin halittar annabi adam sai suka fassara yadayya da ainihin qudratayya. Ina fatan mun gane. To kaga waye saka wannan fassara? Me yasa ba za ka bar ma ubangiji tabaraka wa ta'ala ainihin siffansa a yanda ya siffanta kansa ba? Shine nan malai yake cewa wa tarku at-ta'arrud lahu bir-radd wat-ta'wil wat-tashbih wat-tamthil. Kazo kana kamanta hannun Allah da hannunka, kana kamanta siffan Allah da siffanka. Ina fatan mun gane. Ko kana kokarin bashi wani fassara ko wani ma'ana. Wama ushkila min dhalika, dukkan wani siffa na ubangiji tabaraka wa ta'ala da kai a fahimtanka kake ganin cewa fassaran shi ya rikice maka, ka shiga rudani baka gane wannan siffan ya take ba, shine wama ushkila min dhalika wajaba ithbatuhu lafzan. To babu ruwanka kawai da kaji wannan siffan kai kana ganin kamar kana da kunji akan siffan, to abinda ake nema a wurinka shine wajaba ithbatuhu lafzan. Ana so ka tabbatar da wannan lafazi na wannan siffan wa tarku ta'arrud li ma'anahu, sannan ba a da bukatun ka dinga kokarin sai ka nemo ma'anansa, sai ka nemo fassararsa, sai ka bijiro da ma'anan wannan siffan da kai a wurinka fa ya rikice maka, kai baka ma gane siffan ba. To tunda baka gane siffan ba kuma waye aike ka kokarin sai ka nemo fassarar siffan? Abin da yake gaban ka shine wajaba ithbatuhu lafzan, ka tabbatar ka yi imani da wannan lafazi na wannan siffan. Wa tarku at-ta'arrud lahu bir-radd wat-ta'awil wat-tashbih wat-tamthil aw ma ushkila min dhalika wajaba wa tarku at-ta'arrud li ma'anahu afwan. Wa naruddu ilmahu, sanan zamu dinga mai da ilimin sa ila qa'idihi zuwa ga wanda ya ambata. Wa naj'alu uhdatahu, sannan mu sanya amananta ala naqilihi ga wanda ya nakalto. Ittiba'an li tariqi rasikhina fil ilm, muna masu bin hanya da ainihin tafarkin malamai waɗanda suke kafaffu a cikin ilimi masana. Alladhina asna Allahu alaihim fi kitabihi al-mubin, sune wanda ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yabe su, ya faɗa nagartansu a cikin littafin sa mabayyani alqur'ani mai girma. Bi qawlihi, ta faɗin ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa warasikhuna fil ilm, malamai masana wanda suke kafaffu masana masu zurfin ilimi a cikin ainihin ilimi, ar-rasikhuna fil ilmi yaquluna, suna cewa amanna bihi, mun yi imani da shi, kullum min indi rabbina, dukkaninsu daga wurin ubangiji ne, al-muhkam wal mutashabih. Ayoyin da suka muhkamai da ayoyin da suka mutashabih, dukkaninsu ar-rasikhuna fil ilmi sun yi imani da shi kuma sun yarda cewa kullum min indi rabbina, dukkaninsu sun zo ne daga wurin Allah ubangijinmu mai renonmu. Wa qala fi dhammi mubtaghi at-ta'wil, ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa yana mai zargin wanda yake kokarin sai yayi tawili li mutashabihi tanzilihi, sai yayi tawilin ainihin ayoyin alqur'ani wanda suke mutashabih. Sai Allah ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun, yace amma kaga waɗanda a cikin ainihin zuciyansu akwai ainihin santsi, fayattabi'una ma tashabaha min, sai su koma suna bibiyan ayoyi waɗanda suke mutashabih, ibtigha al-fitna, ba dan komai ba sai dai neman fitina, wabtigha ta'awilihi, sai dan kokarin sai sun yi tawilin waɗannan ayoyin. Wama ya'lamu ta'awilahu, alhali babu wanda ya san tawili da hakikanin fassarar su illa Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala. فجعل ابتغاء التأويل, sai ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya neman kokarin sai ka fassara abinda baka san fassaran sa ba, alamatan ala zayg, alama ne na karkacewa. Wa qaranahu bi ibtigha'il fitna, kuma ubangiji ya hada shi da cewa wannan neman fitina ne fi dham. Thumma hajabahum amma amaluhu, sai ubangiji tabaraka wa ta'ala ya katange su daga abinda suke buri. Wa qata'at ma'ahum amma qasadu, ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yanke kwaɗayinsu daga abin da suke nufi.
bi qawlihi subhanahu ta hanyar fadin ubangiji da yake cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Saboda haka me yake kokarin sai kai ta'wil? Babu. Saboda ubangiji ya ce ainihin tawilin babu wanda ya san fasarar shi sai Allah. To wa yake ka? ina fatan mun gane. قال الإمام أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رضي الله تعالى عنه في قول النبي صلى الله عليه وسلم. إمام أحمد أبو عبد الله إمام أهل السنة والجماعة جابورا daga cikin jagororin mazhabobin nan namu manya na fiqh guda hudu. Mazhab ta imamuna Abu Hanifata rahmatullahi alaihi, da mazhab na imamuna Malik imamu Darul Hijra rahmatullahi alaihi, da mazhab na imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, da kuma mazhab na yani imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihim ajma'in. Wayannan mazahib ne manya na fiqh masu girma gaske, kuma kowannensu ana bin su domin shugabanni ne, jagorori ne na shari'a. Wanda yake bin imamu Abu Hanifata a fahimtoci na fiqhu ba zai zargi wanda yake bin imamu Malik ba, kamar yadda wanda ya yarda cewa fatawoyin imamu Malik su ne zai bi, to ba wanda in ya ga wanda yake bin imamu Abu Hanifata ba abin zargi bane. Haka wanda yace shi mazhab na imamu Shafi'i zai bi, ba zai bi Malikiya ba, to bai kamata dan Malikiya ya zarge shi ba. Haka wanda yace zai bi imamu na Ahmad, domin dukkanin wayannan a'immatul huda ne, sannan babu ɗaya daga cikin su da yake tafiya ko ake tafiya akan wannan masabin nashi ta hanyar bin san rai. Dukkanin su sun yi ijtihadi ne karkashin nusus, ayoyi na alqur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akan su ne suka yi ijtihadi, suke faɗan abin da suka sani na fahimta wanda yake kusa da ainihin fahimtar annabta, domin sun fi mu kusa da annabta. Ina fatan mun gane. Kamar yadda babu kuma wani mutum ƙwara ɗaya da aka lazimta mai dole kuma sai ya tafi akan mazhab ƙwara ɗaya da cikin wannan mazahibin. Su ma ba su wajabta ba, ban kai ka wajabta a yau. Suna faɗa dukkaninsu idza sahha al-hadith fa huwa madhhabi. Idan hadisi ya inganta to wannan hadisin shine mazhabina. Ina fatan mun gane. Kuma suna yawan faɗa cewa idan ya zama na cewa magana ta ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to ka tattara magana na ka ajiye a gefe ka ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kenan yumkin wani imami daga cikin a'immatul arba yayi magana akan wata maslaha, sai ya zama na kila akhta, ya samu kuskure akan wannan bayani da yayi, sai a samu ɗaya daga cikin malaman mazhaban nan shi kuma ya faɗa abin da yake fatawa da ta saba ma na shi wancan limamin, kuma ya kawo hujjojin da suka fi na wancan limamin. Sai ka saki na limamin ka, sai ka kama wancan bayanan wancan limamin, domin abin da ake kallo ba limamin naka ba, ina ne gaskiya take, shi ne ake kallo. Kakka ce kuma limamin da kake bi ko da akan kuskure yake, za ka ci gaba da bin shi ko da ko gaskiya ta bayyana a gare ka da dalilai ingantattu, ka ce kuma ba za ka bi gaskiya ba, za ka bi wannan limamin, a lokacin za ka samu matsala. Ina fatan mun gane. To qala al-imam Abu Abdullah, malan zai fara kawo mana maganganun malaman a'immatul arba'a da sauran jagorori dangane da abin da yake da alaka da siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala. قال الإمام أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رضي الله عنه في قول النبي صلى الله عليه وسلم أتكين زنتم من زن الله صلى الله عليه وسلم ليكي تشيوا إن الله للي الله سبحانه وتعالى ينزل إلى سماء الدنيا. الله ينا سوقو وسمن دنيا wannan saman namu na duniya ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa Ubangiji tabaraka wata'ala yakan soko wannan saman duniyan a cikin tsakiyar dare ko a ƙarshen dare. Ubangiji tabaraka wata'ala yakan ce ina mai neman wani abu in bashi, ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai neman wani bukatu ga nan, ya tashi daga bacci ya roƙa a bashi. A lokacin da wani ke bacci, a lokacin wani ya tashi yana roƙon Ubangiji tabaraka wata'ala. Allah yana raba arziki a wannan daren, yana yin gafara ma bayinsa. Duk abin da ka roƙa
ubangiji ya amsa domin shi yace ka roƙe shi ud'uni astajib lakum ku roƙe ni zan amsa muku inji Allah subhanahu wataala innal ladhina yastakbiruna an du'a'i sayadkhuluna jahannama dakhirin duk wanda yake yin takabburanci yake nuna isa yake barin roƙo na inji ubangiji tabaraka wataala to da sanu zai shiga cikin wutan jahannama Allah ya kare mu to ubangiji tabaraka wataala yana saukowa saman duniya me ake so mu gane ana so mu gane siffa ta Allah na saukowa to ina zaka samu matsala shine kai kokarin siffanta saukowan ubangiji da irin saukowanka daga benen gidanka ko saukowanka daga motanka ko saukowanka daga abin hawanka ko saukowanka daga dabbanka kace haka Allah ke yi to inan ne ka samu matsala domin Allah sai da yi maka nafiyu tukuna yace laisa kamislihi shay'un sai maka isbat na siffofin sa yace huwa samiul basir yana ji yana gani ashe kenan da yace inna Allah lalle Allah yanzilu yana sokowa ila sama'id dunya wannan nuzul din ne nuzul ne wanda yake yaliqu bi jalalihi wa qudratihi subhana sokowa ne wanda ya dace da Allah ya dace da girman Allah da buwayansa ba irin sokowanka ba wadih aw inna Allah yura fil qiyamah ana ganin Allah subhanahu wataala ranar tashin alqiyama tabbas ubangiji ya tabbata a cikin hadisi za a ga Allah subhanahu wataala ayin aljanna za su ga Allah Allah ka sanya mu daga cikin da su ga Allah hijabin da ke tsakanin mu da ubangiji a yanzu ba ma iya ganin sa to ranar alkiyama insha Allah bayin Allah za su ga Allah kamar da yake hadisin Bukhari da Muslim wama ashbaha hadhihi alahadith mali yace da wasu hadisai wanda suka ainihin kama da wannan hadisin nu'minu biha za mu yi imani da wayannan hadisan domin ingantattu ne silsilan hadisan duka ingantattu ne wa nusaddiqu biha za mu gazgata abin da wayannan hadisan suka faɗa domin ba hadisi bane da'ifi idan ka bi shi matnan wa isnadan zaka samu magana ce ingantacciya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shin da ko magana nan ya inganta cewa ubangiji tabaraka wa ta'ala ta harshen manzon Allah yana sokowa ila sama'id dunya nuzulun ne wanda ya liqu bi jalalihi wa qudratihi wa azamatihi subhana to nu'minu biha zamu yi imani da ita wa nusaddiqu biha zamu gazgata ta la kaifa sannan babu wanda ya aike mu wurin nemo yaya Allah ke sokowa ba wanda yayi ba maganan kaifiya ko kaga akwai imamu na Malik da aka zo aka mishi tambaya aka ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa ubangiji Allah mai rahama ya daidaita akan al-arshi aka ce kaifa istawa ai kaifan ne ba a san ka tambaya kaifa istawa yace imamu na Malik to ya Allah ya daidaita akan al-arshi imamu na Malik yace al-istiwa'u ma'lum shi ne da tuwa sanannen abu ne amma wal kaif ba majhul ya Allah ya daidaita ba wanda ya sani wasu'alu anhu ba bid'a wannan tambayar ma bid'a ce kaga kenan anan ma da Allah ya ce yana sokowa ila sama'id dunya kana tafiya kana cewa kaifa to kai bid'anci ai ba a so ka tambaya shi ya ce maka yana sokowa to baka yi imani da abin da ya faɗa bane ko ko manzon da yace Allah na saukowa baka yarda da abin da ya faɗa bane ai shi manzon la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa tunda yace Allah na saukowa ila sama'id dunya to kai imani nu'minu biha wa nusaddiqu biha la kaifa ba roma da tambayar yake saukowa domin daga sanda kace zaka nemo ya yake saukowa to ka fara yin tashbihi da tamsili kenan domin ka fara ganin Allah kaman kai kaman Allah kai ne ko Allah irin ka ne mai gangan jiki irin naka zaka fara kokarin kwatanta to ya Allah ne soko kenan matakala yake sawa ya soko tsani ake sa ma Allah ya soko ka fara kallon Allah a siffanka kenan dan kuma an samu matsala domin laysa kamislihi shay'un ɗan uwa muna gane karatun nan aqida ce fa tsantsa ake sakewa nan la kaifa wala ma'na ba maganar neman ya yake koya ma'anan wannan magana take kana kokarin sai an maka bayanin kai to da aka ce Allah na so kowa ila sama'id dunya me ma'anan wannan yi imani da shi kawai ai ba wani magana aka yi mai tsauri ba ko yana so kowa gaskiya na yi imani domin Allah ba iri na bane ni ba irin Allah bane kenan so kowa ne wanda ya dace da Allah to na yi imani kuma na gaskata shikenan baka huta ba
wala naruddu shay'an minha, ba wai ka zo ka zauna kuma kana cewa kai gaskiya wannan maganan ba haka take ba, amma kana raddi kana kore ta, a ba bukata. wa na'lam anna ma jaa bihi ar-rasul haqqun, kuma mu sani cewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi gaskiya ne. ruwa ne takalmi na anan da Allah. wa na'lamu anna ma jaa bihi ar-rasul haqqun, duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi gaskiya ne. wala naruddu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qawluhu, bayan za a yi komi raddi da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba abinda za a yi kore zancen manzon Allah, ba dalilin kore zancen manzon Allah. idan har ka yadda cewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi gaskiya ne, to babu yadda za a yi ka kore ainihin, in ka yadda manzon Allah gaskiya ne, to ba za ka kore kuma zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. shine malai yake cewa wa na'lamu anna ma jaa bihi ar-rasul haqqun wa la naruddu ala rasulillahi qawluhu, ba za mu zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama raddi ba. wadih ولا نصف الله بأكثر مما وصف به نفسه بلا حد. ولا نصف الله بلا مصفا الله سبحانه وتعالى بأكثر مما وصف به نفسه في يد أبند أبنجي صفا تكنسى دشي. إذا كتاش صفا الله to ka siffanta Allah da iya abin da Allah ya siffanta kansa da shi, kaka ce kana ƙare-ƙare kana ƙirƙiro siffofin da Allah bai siffanta kansa ba, bila haddin a dinga siffanta Allah kawai ba iyaka. haka kuma kana ɗauko siffan da inda za a maka bayanin ta na ƙasa kake sa ma Allah subhanahu wataala, kai kana kallon kaman girmama ubangiji kake yi, alhali na ƙasa tawaya kake sa ma Allah subhanahu wataala. shine malai yake cewa wala nasifu Allah bi akthara mimma wasafa bihi nafsuhu bila haddin wala ghaya, ce babu iyaka babu wani haddi, a ba zai yi ba, domin laysa kamislihi shay'un, babu wani abu da yake kama da Allah subhanahu wataala, babu wani abu da yake kamar ubangiji tabaraka wataala, wa huwa as-sami'ul basir, kuma Allah subhanahu wataala mai ji ne, Allah subhanahu wataala mai gani ne. wa naqulu kama qala, kuma za mu faɗa kamar yadda yake cewa wa nasifuhu bima wasafa, kuma mu siffanta shi kamar yadda ya siffanta kansa. yanda Allah ya faɗa haka za mu faɗa, yanda manzo Allah ya faɗa haka za mu faɗa. wa nasifuhu, kuma za mu siffanta Allah bima wasafa bihi nafsuhu, kamar yadda shi Allah ya siffanta kansa. la nata'adda dhalika, ba tare da mun yi wani ta'addi ba, ba wani wuce gona da iri. wala yablughuhu wasful wasifin, mai siffanta Allah subhanahu wataala ba zai iya kaiwa makura wurin siffanta Allah ba. duk yanda kake so ka siffanta ubangiji, ba za ka iya kure siffar ubangiji ba, ba za ka iya kaiwa matuƙa wurin iya siffanta ubangiji tabaraka wataala ba. nu'minu bil qur'ani kulli, za mu yi imani da alqur'ani gabaki ɗayansa, duk abinda alqur'ani ya zo da shi to za mu yi imani da shi. muhkamihi wa mutashabihi, ayoyi muhkamai da ayoyi mutashabih, wanda ainihin fassararsu da bayaninsu yake a fili, za mu yi imani da su yadda suke a fili. sannan dukkanin ayoyin da suke da ainihin mutashabih, suke da ainihin rikitarwa wurin fassara, to wayannan ayoyin za mu yi imani da su a yadda suke. shine ma ne yake cewa a nan wurin nu'minu bil qur'ani kullihi, za mu yi imani da alqur'ani dukkaninsa, muhkamihi wa mutashabih. wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi, sannan ba za mu taɓa kawar ma Allah subhanahu wataala da wani siffa daga cikin siffofinsa ba, li shana'atin shuni'at, kawai saboda wani ainihin kyama ko wani ainihin sabani ko wani matsala da kai kake fahimta game da siffofin kai. me haka? saboda wani siffa ko wani abu kawai da kake da shi na fahimta ko baka gane ba game da ainihin siffofin, kawai sai ya zama da cewa wai ka zo ka kawar da su. misali an faɗa wani siffa na ubangiji tabaraka wa ta'ala, misali an ce Allah yana da hannaye, to kai kuma sai ga cewa kamar idan aka siffanta Allah da hannaye, kana kamar an sa ma Allah tawaya, sai kawai ka kawar ka ce gaskiya ba hannu bane, kudura ce.
kai kana kallon sanya ma Allah subhanahu wataala hannu misali sanya ma Allah tawaya ne, to sai ka zo kana kawar da maganar hannu kana sa kudura. Mala yace a'a wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi bi shana'ati shuni'at, saboda ko kyaman abin da aka siffanta Allah ko wani abu, a'a wala da ta'adda alqur'an wal hadith, kuma ba za mu dinga ainihin yin ta'addi ma alqur'ani da hadisi ba. wala na'lamu kayfa kulhu dhalika illa bi tasdiq ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama wa tathbit al-qur'an. wala na'lamu kayfa kulhu dhalika, mu ba za mu iya sanin haƙiƙanin abin yanda yake ba, ya wannan siffa yake ya yake ba za mu sani ba illa bi tasdiqir rasul, sai da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa tathbitul qur'an, da abinda alqur'ani ya tabbatar mana. Me ake nufi? Siffa da sunaye na ubangiji tabaraka wa ta'ala tawfiqi ne. Wani baya kirkiran siffa ya ba mu Allah kamar yadda wani baya kirkiran suna ya ba mu Allah. To ta ya za a yi mu gane wannan siffa ne na Allah, wannan suna ne na Allah? Sai da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, sai da abinda shi ubangijin tabaraka wa ta'ala ya siffanta kansa da shi a cikin alqur'ani. To kenan za mu samu tabbacin wannan siffan ne da wannan sunan ne bi tasdiqir rasul sallallahu alaihi wasallam alladhi jaa bil qur'an. Za mu gaskata manzon Allah domin shi ya zo da alqur'ani, kuma shi ya zo da sunnoni da hadisan da ya mana bayani na sunaye da siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Malam kana mana surutu muna karatu. Awa. So wala na'lamu kayfa kulhu dhalika illa bi tasdiqir rasul sallallahu alaihi wa sallama. Sai da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa tathbitul qur'an, da tabbatarwan alqur'ani mai girma. Qala al-imam Abu Abdullah, Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, Imam al-Shafi'i rahmatullahi alayh. Kaga Imam al-Shafi'i yana gaban Imam Ahmad. Amma me yasa aka gabatar da Imam Ahmad kafin Imam al-Shafi'i? Domin kana jero ayyatul arba'a, Imam Abu Hanifa, sannan Imam Malik, sai Imam al-Shafi'i, sannan Imam Ahmad. To amma sai aka ambato Imam Ahmad akan maganar sifatu da ainihin sunayen Allah da sifofinsa saboda wahalar da ya sha a zamaninsa. Kusan a cikin a'immatul arba babu wanda ya kai Imam Ahmad shan wahala akan abin da yake da alaka da wannan maudu'i. Mun ga irin wahalar da ya sha, kulle shi da aka yi a kurkuku, duka, bulahala, akan kawai sai ya yi nuni akan cewa mene? Qur'ani halitta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sun ya mala ya gabatar da shi kafin Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. قال الإمام عبد الله محمد بن إدريس الشافعي رحمة الله عليه yake cewa amantu billah, nayi imani da Allah, wa bima jaa anillah, sannan nayi imani da dukkanin abin da yazo daga wurin Allah. Amantu billah, nayi imani da Allah, wa bima jaa anillahi, da dukkanin abin da yazo daga wurin Allah, ala muradillahi, a bisa nufin Allah. Mun gane wannan magana? Ya yi imani da Allah. Tun da ya yi imani da Allah, sai kuma ya yi imani da duk abin da ya zo daga wurin Allah. Biyu kenan ko? To ba nan kaɗai ba kuma. Shi abin da ya zo daga wurin Allah, ya yi imani da shi yanda Allah yake nufi. Ba shi kenan ya huta ba? Idan Allah ya ce sunansa kaza ne, na yi imani, yana na imani da kai cewa kai Allah ne, haka na yi imani da wannan sunanka ne, na yi imani wannan siffanka ne, kuma zan bar wannan sunan da wannan siffan ya Allah yanda kake nufi. Shi ne amantu billah wa bima jaa anillah ala muradillah, bisa nufin Allah. Sai ya ci gaba yake cewa wa amantu bi rasulillah, na yi imani da manzon Allah, wa bima jaa an rasulillah, na yi imani da dukkanin abin da ya zo daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ala muradi rasulillah, a bisa nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga da manzon Allah ya ce mana inna Allah yanzilu ila sama'id dunya, sai mu ce gaskiya ne. Me ya sanya? Domin yana daga cikin imani da manzon Allah ta'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, mahallu shahid.
sai ka gaskata manzon Allah cikin abin da ya bada labari. To yanzu shi ke ba mu labarin cewa Allah yana sokowa ila sama'id duniya, soko wanda ya dace da Allah, sai mu ce yadda muka yi imani da cewa kai manzon Allah ne, khatamun nabiyyin wa imamul mursalina, haka nan mun yi imani da labarin nan da ka bamu. Domin daga cikin bayan ka ce la ilaha illallah yana da shurut ko ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabul laha wa zida thaminuha al kufran minka bima siwa al ilahi min al awsan qad qulha. To shi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana da nashi sharuɗa, ta'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, ijtinabu ma anhu naha wa zajara, sannan kakka bauta ma Allah wa Allah yu'badallaha illa bima shara'a. To kaga anan wurin da yace wa amantu bi rasulillah, nayi imani da manzon Allah, wa bima jaa an rasulillah, nayi imani da dukkanin abin da yazo daga wurin manzon Allah, ala muradi rasulillah, a bisa nufin manzon Allah. To ka dauko sharadi guda biyu, ainihin na biyu daga cikin sharadin imani da manzon Allah shine tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata manzon Allah cikin abin da ya bada labari. Domin shi yanzu ya zo mana da maganar cewa Allah na saukowa, kai shi ma ya zo mana da alqur'anin ai, domin shi aka mawahayinta, shi ya mana bayanin alqur'anin, yayi masahabbansa bayani, sahabbai suka yi mata abi ya zo mana. Babu inda aka samu cikin wayannan a'imman wani ya fassara hannayen ubangiji da kudura, to sai ka yi imani da su yanda suke. Wadih. Wala hadha daraja salafu wa immatul khalaf, akan wannan fahimtar magabata suka shuɗe suka rayu akan wannan fahimtar. Wa immatul khalafi, haka nan wa'annan ainihin limamai na shari'a akan shi suka ainihin tafi radiyallahu ta'ala anhum. Kenan wannan shine fahimtar da manzon Allah ya tafi akan sa, shine fahimtar da sahabbansa ya bar su akai, wannan shine fahimtar da a'immatul arba'a da sauran malaman da aka yi a bayan su suka tafi akan sa har zuwa wannan karatu ya zo mana a yau. Akan wannan ita ce aqidan, bar ma Allah siffofinsa yanda suke, bar ma Allah sunayensa yanda suke, ba tare da tawili ba, ba tare da mene ta'tili ba, ba tare da mene tashbihi ba, ba tare da mene tamthili ba. Ina fatan mun gane. Ba za ka yi raddi ba, ba za ka yi tawili ba, ba za ka yi mene tashbihi ba, ba za ka yi mene tamthili ba, ba za ka yi mene ta'tili ba. Ba za ka zo in baka fahimci ayoyin ba ko baka fahimci siffan baka ce bari ka kore su. Ba za ka musu raddi ba, ba za ka yi kokarin ba su fassaran da ya dace da kwakwalwanka ba, sannan ba za ka dinga kamanta su da siffanka ba, ko kuma ba za ka dinga kamanta su siffan waninka ba. Wadih? Na'am. Shine malai yake cewa kulluhum, dukkanin wa'annan a'imma tun daga sahabbai har zuwa wanda suka zo bayan su, muttafiquna ala al-iqrari, dukkan sun yi ittifaqi wurin tabbatarwa, wal imrari da wucewa, wal ithbati da tabbatarwa, lima warada min as-sifati, akan abin da yazo na daga ainihin siffofin Allah fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, wa sunnati rasulihi, da sunnan manzansa, min ghairi ta'arrudin li ta'wilihi, ba tare da kokarin bijiro da ma'anansa ko fasaransa ba ko tawilinsa ba. Shiga cikin ainihin kokarin sai ka binciko me ake nufi. Ina fata mun gane. Wa qad umirna bil iktifa'i li atharihim, haqiqa an umarce mu da muka biyo bayan wayannan bayi na Allah subhanahu wataala, an umarce mu ne da ainihin bin tafarkin wayannan sahabban da wayannan malamai, wayannan a'imma, wal ihtida'i bi manarihim, da ainihin shiriwa da dukkanin wasu burabi da wasu ainihin alamomi da suka tafi suka bar mana, hasken da suka bar mana na shiriya, to mu shiryu da wannan hasken nasu. Abinda aka umarce mu shine tsayawa inda suka tsaya. Ko menene ka dauko da yake da alaka da siffofi da sunaye na ubangiji, to ya sahabbai suka fahimce shi, ya tabi'ai suka fahimce shi, ya waɗanda suka biyo ɗaliban tabi'ai suka fahimta. Su ne karnoni guda uku masu falala. Khairun nasi qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Ko
to wa'annan aya suka fahimci wa'annan nusus dukkanin nusus na alqur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah idan kana so ka tsira shine ka tsaya iya fahimtar su amma an ka fara ɗauko fahimta na zamanin da aka samu rikici aka shigo ma addini da matsaloli ka bar ainihin fahimtar malaman farko to sai ka samu matsala wannan wurin ya fito wa qad umirna bil iktifa'i li atharihim bin sahabbai da tafarkin malamai wal ihtida'i bi manarihim da shiriwa da hasken su da alamomi na addini da suka bar mana wa huzirna al muhdasat sannan an gargade mu daga kirkiran abubuwa makawo su a cikin addini ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dukkanin wani abu da aka kirkira da sunan addini da sunan bauta ma Allah kuma ana neman lada da wannan abu kuma baya cikin addinin nan to bid'a ne ita ko bid'a bata ne shi sanya da ka kawo abu a cikin addinin musulunci sai an tambaye ka daga wurin wa ka an so manzon Allah alqur'ani da aka ce ka yi shi haka ko hadisi ka ce a'a ba alqur'ani bane ba hadisi bane amma ina ganin idan an yi za a samu lada sai mu ce a'a ai shi addinin ba addini in tasha bane ai da kawai mutum idan ya je kawai ya sha farash ta kai mishi karo kawai sai ya kirkira abu kawai ya kawo cikin addini addini na da tsari shi ya sanya aka aiko ma addinin da manzo ba a bar manzon haka nan ba tunda an san gargadi ake so ya ma al'umma aka aiko mishi da wani manzo shine mala'ika jibrilu manzon bai zo hannu rabbana ba aka aiko shi da mene littafi shine alqur'ani da ya zo bai bar manzon mu haka nan ba sai da ya koya mai alqur'anin ya koya mai yadda ake ibada sallah sai da aka ɗauki manzon Allah aka kai shi ya koyo kenan da ake so a koya ma addinin nan ba a da bukatan ka kawo wani abu sabo cikin sa kuma kai ikrarin za a samu lada akan wannan abu ba a da bukata sai an tambaye ka a ina ka samu shi domin addinin an riga an gama shi ko me za ka yi addinin nan an riga an gama babu wani abu sabo da za ka ƙirƙira a yau ka kawo shi a cikin addini babu shi kawai abin da ake nema a gare ka kawai ka bi amma babu wani abu sabo shine wa hudhirna al-muhdathat wa ukhbirna annaha min ad-dalalat kuma an sanar da mu cewa an ba mu labari dukkanin abin da aka ƙirƙira aka sanya shi a cikin addini to wannan abin bata ne فقال النبي صلى الله عليه وسلم نزال الله tsirana mincin Allah su tabbata gare shi yake cewa alaikum bi sunnati ina horanku ina umurtanku da bin sunnata inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di ina horanku ina umurtanku da bin sunnan kalifofina Abubakar da Umar da Usman da Ali ka bi sunnoninsu abinda suka tafi a kansa ka ɗauke shi addini ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu alaiha bin nawajidi sannan ka tashi yin riko da sunna ta in ji manzon Allah da sunnan khalifofina to ka yi riko da shi da fiƙoƙinka ka yi riko da shi da tiraman haƙoranka da ƙarfi bi ma'ana ka yi riko da shi da ƙarfi na ka ce ka sa fiƙa ko ka sa turmi ana so a nuna maka ne ainihin ka riƙe abu da ƙarfi addu alaiha bin nawajid wa iyyakum wa muhdasatil umur ka shedunku ahirdinku gargadi a gare ku da kirkiran abu ku kawo a cikin addinin nan fa inna kullu muhdasatin bid'a domin duk abin da aka kirkira da sunan addini za a samu lada a cikin sa to bid'a ne shi sanya wanda yake nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake kirkiran ababe da sunan soyayyar manzon Allah sai mu ce mushi kai bid'a me ya sanya saboda wanda suka fi kasan manzon Allah nan suka rayu da shi na daga matansa da ƴaƴayensa da jikokinsa Al-Hasan da Husaini da ainihin sahabbansa wanda wasu abokanansa ne wasu ɗalibansa ne wasu surukansa ne duk sun fi mu san shi ba mu ga sun yi wannan abin da kake yi a yau da sunan san manzon Allah to tunda ko masoyansa wanda suka fi ka san shi ba su yi haka da sunan san manzon Allah ba to kai a yau ba za ka kirkiro shi ka kawo kuma ka ce dole a bi ka a kansa da sunan san manzon Allah ma damar ka ce lada ake samu a cikin sa to za mu maida maka kayanka domin babu inda aka samo shi daga ainihin magabatan mu ina fatan karatun na fitowa
fa inna kullu muhdathatin bid'a. Saboda haka sai ka kalla duk abin da aka kirkira bidiyoyin da aka kawo cikin addini suna da yawa, ba bid'an maulidi ne kadai bid'a ba, akwai su da yawa bidiyoyi da ake yi da sunan addini kuma babu lada. San manzon Allah halas ne, ibada ne ka so manzon Allah. Idan ka so manzon Allah za ka samu ladan son manzon Allah, amma abubuwan da ka kirkira kuma ta hanyar nuna son manzon Allah wannan an maida maka kayanka. Amma son manzon Allah yana nan, lada ake rubuta maka, son manzon Allah lada za ka samu, amma abubuwan da ka kirkiro kuma fa wannan kuma an maida maka kayanka. Fa huwa raddun ko an maida mai kayansa. Amma son manzon Allah ibada ne, amma shi kanshi son manzon Allah ka yi shi yanda manzon Allah ya ce ayi, ka yi shi yanda khalifofin nan suka ce ayi, domin ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Kai baka fi su ba, baka fi su daraja ba, baka fi su son manzon Allah. Ku ne yadda ana yaudaran ku, ana kawo muku ababe cikin addinin nan kawai a dinga amsan abin da yake cikin ajihunku. Da sunan malanta ko da sunan shehuntaka ko da sunan walitaka ko da wasu abubuwa. Mutum ya dinga sada ka da kansa maimakon ya sada ka da manzon Allah ko ya haɗa ka da Allah. Da kanshi yake haɗa ka. Ya dinga nuna maka karamansa da girmansa maimakon nuna maka girman Allah da manzon Allah. Allah ya sa mu gane. Fa inna kullu muhdathatin bid'a, domin abin da aka kirkira da sunan addini za a samu lada a cikin sa, to wannan bid'a ce. Wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkanin wata bid'a fa ƴan uwa bata ne. Ka ko ba za ka yadda ka ainihin shafe rayuwanka kana bautan Allah subhanahu wata'ala ba, kuma ba da abin da manzon Allah ya koyar ba, kuma ka sa ran samun lada a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wa qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, babban sahabin manzon Allah Abdullah ibn Mas'ud yake cewa ittabi'u, ku zama mutane masu bi, wala tabtadi'u, kar ku zama mutane masu kirkiran abacin addini. An gama maka addinin ai, ko me kake nema a addinin nan an maka. Manzon Allah yayi hajjin bankwana, yake ce masahabbansa, shin na isar da sakon Allah? Suka ce ya rasulullahi ka isar. Yace na isar, suka ce ka isar. Na isar, suka ce ka isar. Yace ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida. To yaya sun ce ya isar, kenan babu wani abu sabuwar zaka a cikin addini, ya riga ya isar da sakon da aka aiko shi. Kawai sai wani ya zo kawai daga baya, bayan shekaru masu yawa, sai ya zo ya kirkiro maka wani salati misali, kuma ya ce muku wannan salatin yana da wani falalan da ya fi salatin manzon Allah. Zaka ta yan bid'a na cewa wai babu inda salati ibrahimiyya wai ya fi salatul fatihi. al-fatihu lima ughliqa ko Allahumma salli ala Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. wai haka kidan bid'a na ce maka wai babu inda salatin manzon Allah wai yafi wannan falala. Yaya ga abinda manzon Allah ya furta da bakin da baya ƙarya, tsarkakakken baki, sahabbai suna tambayar manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya rasulullahi kaifa nusalli alayk, ya kai manzon Allah ya zami maka salati. Manzon Allah ya ce ga yanda za ku yi musu salati. Wai sai wani bakari ko wani da ya taso daga baya wanda bai da wani kyakkyawan asali, wai ka zo ka haɗa maganan shi ko salatinsa da salatin da ya fito daga bakin manzon Allah, wai haka na cewa wai babu inda na manzon Allah ya fi nashi falala. Shi sa yan uwa sai an daina rudan mu, sai an daina yaudaran mu, kuma dole waɗannan bidiyoyin yan uwa sai an yaƙe su, sai an gaya wa ainihin al'umma ƙarerayin da ke cikin waɗannan tafiyan da ake yi. Wallahi an ɗauki al'umma daga asalin addini, an cuce su, an zalunce su, an zalunci al'umma, an ɗauke su daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A dinga ƙirƙiran abu kawai da sunan addini. Irin wannan ƙarerayin ga su nan, banda na salati, kaga ana ƙarerayi ga wani kawai, kaga an ɗauko wani shehu kawai, shehun da an san mahaifinsa, an san inda ya taso, an san komi nasa, an san yarintansa, a dinga ɗauko siffa na Ubangiji ana bashi. Misali ka ɗauki shehu Tijjani ko ka ɗauki shehu Ibrahim Inyasi,
to musamman ma in yasu shine dan kwanan nan wanda har yanzu akwai kakanninmu da suke raye da sun gan shi, amma kaji ana bashi siffan Allah, a ɗauko siffa ta Ubangiji ana bashi, kuma su malamai na ɗaliban suna jifa suna gani. Idan ba ku yarda da abin da yaran nan ke faɗa ba, kun ce baya cikin addininku, baya cikin koyarwanku, to ku fito ku yaƙe su da kanku. Amma ga bidiyoyinku wasun kuma suna zaune a wurin ake faɗa, wasun kuma su ku kuke faɗa, ku kuke ɗauko karamatul auliya na ƙarya, kuna ba mu malamanku, kuna ba mu shehunanku, kuna ba mu waliyan da kuka naɗa su, har ku fifita su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai an ji tsoron Allah, domin duk wanda bai ji kunyan kirkiran ƙarya ma addini ba, kaka ji kunyan maida mai martani. Idan shi bai ji kunyan yi ma manzon Allah ƙarya ba, ko bai ji kunyan kaskantar da darajar manzon Allah ya ɗaga shehunsa ba, to bai kamata kuma muka ji kunyan kaskantar da shehun nasa ka ɗaga martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kisa ce ittabi'u, ku zama mutane masu bin alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa ga fahimtar magabata, wala tabtabi'u, ka ku zama yan bid'a masu kirkiran ababe su kawo cikin addini. Faqad kufitum, an riga an isar muku ko an wadatar da ku, baka da bukatan kirkira, an wadatar da kai, an gama maka komi, abin da ya rage kawai ka bi kai bauta. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz yake cewa, yana yin ainihin radiyallahu anhu kalaman, yana yin wani zance wanda ma'anansa shine qif haisu waqafa alqawm, ka tsaya inda wa'annan mutanen suka tsaya. Su ne wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda suka biyo bayan su, fa innahum an ilmin waqafu, domin su duk inda kaga sun tsaya to sun tsaya ne a bisa ilimi, suna da ilimi da sani cewa nan aka ce a tsaya, nan manzon Allah ya tsaya, su ma anan za su tsaya, ba za su kirkira wani abu su wuce ba ko su rage, anan aka tsaya, domin komai suke yi akan ilimi suke yin sa. Wa bi basarin nafidhin kaffu, wallahi da basira ne da ilimi, in kaga sun hana kansu akan abu, aikata wani abu, to wallahi sun hana kansu aikatawa ne da ilimi ba da jahilci ba. Wa hum ala kashfiha kanu aqwa, su wa'annan sahaban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wa'annan malaman da suka biyo bayan su, wallahi sun fi kowa ƙwarewa, sun fi kowa ilimi wajen bayyana haƙiƙanin wannan addini. Wa hum ala kashfiha kanu aqwa, wa hum kanu aqwa ala kashfiha, wurin bayanin wannan addinin da bayanin shi filla filla, wallahi babu wanda ya kai sahaban manzon Allah da ainihin a'imma da suka biyo bayan su da ainihin sauran malaman da suke koyi da su, babu wanda ya kai su. Ko a yanzu ka kalla, babu wanda ya kai malaman sunna bayanin gaskiya, a gaya maka ainihi da haƙiƙanin addini, babu wanda ya kai malaman sunna. Malamin sunna ne kaɗai zai fito maka da haƙiƙanin addini, shi ko malamin bid'a kokari yake nuna maka daraja da girmansa don ya samu duniya ko ya samu matsayi ko ya samu ainihin ɗaukaka. Shi ko malamin sunna haɗa kai yake da Allah da manzon Allah, domin shi mai isarwa ne kawai, shi ɗan saƙo ne, mihina ne ta annabawa ya ɗauka, saboda haka zai sadaka da annabi ne da manzon Allah, mai Allah ya ce mai manzon Allah ya ce kawai. Wa bil fadli law kana fiha ahra, wallahi idan akwai falala to wayannan mutanen su suka fi cancanta da falala. A ce akwai wani falala da wani daraja, to babu wanda ya kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo bayan su. Fala in qultum, mala yace inda za ku ce hadasa ba'dahum, to ai bayan sahabban nan da wayannan a'imman, wayannan qurunul mufaddalan bayan sun wuce, ai an kirkira ababe da yawa an sanya su a cikin addinin nan. Sai a ce maka fama ahdathahu illa man khalafa hadiyahu, ai babu wanda ya kirkira abu a cikin addini a bayan sahabbai da tabi'ai da a'imma da suka wuce, face sai wanda ya saba ma tafarkin da suke a kansa. Ba ka taɓa saba ma annabi, ka saba ma sahabbai, ka saba ma a'imma, ka saba ma malamai na sunna da suka biyo bayan su, face sai in ya bi ma'ana ba za ka taɓa kirkiran bid'a ba
a cikin wannan addinin face ka saba wa manzon Allah da sahabbai ne dole suka biyo bayan su shine maliki cewa fama ahdathahu illa man khalafa hadiyahu babu wanda ya kirkira abin da aka kirkira a cikin addini face wanda ya saba ma abin da sahabbai suke akan sa wa raghiba an sunnatihim kuma ya kiyamata sunnan su wa laqad wasafu minhu ma yashfi ai su sahabban nan sun gama siffanta mana dukkanin abin da yake ainihin zai warkar wa takallamu minhu ma yakfi sun yi magana iya magana da zai iya warkarwa sun siffanta mana iya siffan da ya ishe mu ba mu da bukatan ƙari sun yi mana bayanin da ya ishe mu ba mu da bukatan wani ƙari fama fawqahum muhassirun wa ma dunahum muqassirun laqad qassara anhum qaumun fajafaw wa tajawazahum akharuna faghalaw wa innahum fima bayna dhalika la ala hudan mustaqim insha Allah sai mu tashi akan wannan gaban subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk